mata, uwar gida sarautar mata. Mushin giza ka kokin mutu dole ki zamban tsoro. Dole ne na gaida mama na uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Farko sunan Allah zan sanya, shi ya bani baiwar waka zan shirya. Baitocin girma yau za da biya, gurin kallabi tsakanin rauna uwar marayu. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Yau tambarin uwa ta zan doka, mai dubin daraja da tari na ɗaukaka. Hajiya Aliya taka haka ki kasaita a cikin tsakiyar mata alakara mama. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Na jinjina ta girma ina miki, Hajiya Aliya yau na yaba miki. Mai mutunci da daraja ba kyara ki, Hajiya Aliya ingarman zaki alkara mama. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Taka a sannu mai kyawun tafiya, mace mai kamar maza ga kyan niyya. Kin zamo damusa kawai dodon makiya, ke ce sha nema sha tambaya alkara mama na. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Sani giwa mai karya itace adawa, gashin dawisu ado gun kyawawa. Taka sannu mai kyawun tsayuwa, mata burin dangala diman wase babanmu. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Kaka a sannu mamanmu mai kirki, da ta ma kyauta kai mamaki. Yanzu ta baka gobe ta baka baraki, gado ta yi gun mijin nata ɗan galadi man wase. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Dole ne mu gaida mama uwar marayu. Hajiya Aliya doktoci uwar marayu ce. Alhaji Abdullahi na mijin zaki, dattijan arziki gwarzon aiki. Ya baka gona ya nema mataki, angon Aliya dan manzon Allah ka bani kyautar ki. Dole ne mu gaida mama uwar